gwanda ni kwararren ne. Ni na ma yi aikin ni ma ni na yi ma aikin gwamnati an biya ni kai ko tun da wacan a gadi kake kuma har na dai na ci albashi na dawo na tarar da kai a gadin wani lokacin kana kokarin yi mana fakop a harkan nan to da wannan dan wannan ai ba na so maguna eh su an kare ne ka gane ka san harka kowa ka ba ba na nan tafiya ne dai to ina kika ji nayi me zaki ga tafiya baki an je biki ya ka ne kana hukana ban gane yana hukan ba kai me kake yi da wai a ga hannunka da yawa ka a sana'ata ce yalla bai sai dai waya akan titi da waya a hannu ka biyo layi kana cha wai kake siyarwa a no za mu rabu ne a can zan dan hauna haba mala yanzu fa da rana ne ban taba gani inda aka tare mutun 140 kuma aka tare ma kan titi kace sai da waya kaje wannan waya ba jagwal kaje ba ina ganin ka ban ta kana da kato da yanzu zo ka wannan ba ta da hankali za ta kira ma ba ni rufa mun asiri kaga wannan da kake gani ka ganshi kalle shi da can shugaban kasa ma ya san da aikin sa tun daga Abuja aka ba shi aikin nan ka rufa akan ka asiri ni kaga gidan da nake gadi na ba na so a ci mutuncin ku kawai ka ya gamar yanzu aka danya ya gamar wani abu ba na san ka ba jagwal fa kake so kaje yarinyan nan ta sani a nagode to ya gamar wani abu Wata wa shikenan? A ki rabu da shi. A shikenan? Shikenan an gama biyan ka, karshen tsiye kenan. Da ma tsare mutane da kai akan titi, har kana wani shouting kana daga hannu zaka mari mutane. Kar bai wani abu ya same ki, ni ba abin da zan iya mai. Hakuri zan bai ka. Akan da shi, da Allah kalle shi. Kina gane dan kwardan nan haka wallahi in ya sa haka. Ni sai ma dai in kara mai yaje dan Allah ka je a dan wanke maka kakalmin ka kamar na ga ka din dade baka wanke ba da safar ka gashi ba ma tsara raba ar ne da makami baby yawa da je kika ki da mu wai police ne a haka police ko karota kar ki da mu baby kare canza sana'a ba sana'a kake yi ba daga ba kenan kai ya tunda sun tafi me nawa suka baka nawa aka samu kasan kwana biyu fa mun fama muna da gamuwa fa da wayayyen yara ka ga wannan yaran wani tsiwa take mu kuma karshe hamsin fa ta bayar hamsin ta bayar gadin ne da muke raina shine ba da wannan kilo ɗayan ita kuma hamsin ta bayar tana ta tsiwa tana ta san me za a yi wajen iyabo za mu ta fa Allah ko Allah wallahi haji imaman iyabo ka ce yau da nama za mu ayo an fatattaci nama yau nama yau ya gane baye da wayo to duk da dai tun da ka ce akwai kare kashi mai zana mu dan kare ko sa wuce ni na yi wallahi kwana biyu ba sa aikon da abinci Allah ko Allah wallahi hannuna da a wajen ka yake kuma in ka ce za ka yi min wannan ka ga harkan nan gidogan nan da ni ake yin ta tona wallahi tukun da abin ka zai guje ka ga wasu nan tare su kawai ka zo ka zuzuta mun su kai Allah mai kai na ga wani dan karota a gaban mai aka kai dan karota dan izuwa ne wannan da kuke gani billahi ladhi dan irin kuna na daure daga Abuja aka turo shi wallahi Allah ya batar da mutane a gona dan gora 70 dan gora dan doka ne daga Abuja aka taho da shi to Allah mai mu daga gaban nan duk da sana'ar mu kaga wannan kafinta ne wannan switch yana ni kuma mai magani malam ka yi joli ce ba a hannunka ba joli ba ce bare ka ji malam wannan rana da kake Abuja kake wannan rana Allah bai kai dan ba yana fada wa yake ne kuna kare lallai ni mai magani ne amma kai ne baka da yau kuma ni da sama bai war Allah mari na da ai bi kai da nan fa Abuja suke duka Allah ko Allah musallame su gara su zo kuma wanda muka samu Allah ya sama albarka kai auka biyo shi ce a hannunka ko kaga kana yin kwanan nan da ha ga me sai da taba ka siya ka sha za ta ka bani dace eh ina wallahi Allah wande na tsuwar ga wa da ga ci dan a ba ba
fa Allah Allah nace fa mu yi musallama a sallame mu ba dan raba wannan yau ni ban sanya akai ma iya ba ta bayyana a gurin nan dan iska ne wallahi kadan ya mura ka ban mu da wanki hannu muna zama mun zabi ga abuwa ka mana abinci Allah Allah nace ka alaji mai da me kai me kake jira abincin mu mana da Allah o abisi wallahi miya ne be kara saba ma yanzu nan minti da to a gurin ka san ya raba da iya girki musamman ka samu mace ka yi ka sai shinkafa ne za ka kawo eh shinkafa za ka kawo ni ma ita ce za a sa nama a sa nama dan kwala dan kwala a sa nama nan ya sa nama su kiko a sa nama nan da kake sa mana ba masala amma ka san patrol din yau da ji dadin shi a dan ma wannan yan solution ai na ga ma ba da ban wannan yan chakun wallahi tabi ba maka ku ba ya muri ka ce abin si ta karasa waku ta karasa ina abu ina ni baka kan choka ina nama nama ka ga ba eh ka ga sunan bari ka taho da chokali chokali kuma a harkan nan ana harka chokali ne ka wanke hannu fa ha ba mala sabgan nan ba a wasa da ita ka sa wasa da harkan nan mhm mhm Taji mai. Eh? Yau. Tama tama da Allah. Ba ga kudin kuma ka ji mana abin. Ku ba sadaka ne. Ha. Ha gun tin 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 ya mura. Mu fara da naman mu. Mama iya ba ta fito kuwa. Hai hai. Yau dan garaba ya yi ciniki da ganin alamu. Hai, dan ya kamata in zauna ma. Dan garaba. Eh? Allah an taimaka min abincin nan. Ya ya, kilo de. Eh, customer. Menene ne za baki? Mai yau mai akwai ne. Amala ko gari ko kambiri ko yatsa. Ha man kambirin. Oke kambiri ne za ta mika. Ha mun yatsa nan gaskiya na ji wani iri kwani. To ba masala ba masala. Kai, zo. Eh nama me ka ba mu ne mu hai ta ba ta sai zan mata kan biri ba ke kuma mama laje ne baki kan shi ta ko zo ne kilo de go mu ne ne kan biri